ذاك فيبلغ الناس من الغم. الغم واتو شيني ابن دا دي داموان دا ذات دا هنا كما غنى داموان دا اذا انت تترو ازوجي انك تو مغنى ما بذاك تام داماني سبب ذاك كازم مغموم كازم متوم ذاك تاكورا مس ان هنا شي مغنى من بعد الغم امنة النعاس والكرب. الكرب شيني داموان دا تكيويكا wanda babu hanyar da zaka bi ka tsallake ta ko kuma ka kauce mata ko kuma ka huda ta kauce a'a ka zama makruh daga al-karb. Al-karb shine shidda, ash-shiddatu ba'da al-karb ato ar-rakha'u ba'da al-karb. An samu karb sai ya fassara maka da damuwar da zata hana ka magana da musi da tsananin da yake kewaye da kai. ما لا يطيقون بزاس إيابا أبو يافو كرفن سو بزاس إيابا غاداموان دا تكي جيكين سو غاداموان دا تكي وجيكو متنا كي ويدا سو شين أبن دا أكي كرا الشر الداخلي والخارجي شر نتكي دا وجي قرآن يكن كاو إرم وينا داموات تكي دا وجي لإيلا في قريش إيلا فيهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع. شين شري نجكي كن نوع وآمنهم من خوف شين شري نوجي كن وما لا يحتملون دا أبن دا إذن أكا دورا مصو ما بدا سيئا الاحتمال شين دوك النوي تو أمسو بدا سيئا دوك النوي ونن بلائم يا فكر فوسو. فيقول بعض الناس لبعض ساشي متاني سفدا وساشي كما إذا مكرا تأجيا ما جبع الناس بعضهم لبعض وسمتا نيسك بولو سك هبل وسو وأنكم طبيعة البشر دلوقة عند الأموات زومس تصنع نيما كسنتك هذا هدوا سبب إذا سك هدو عند أموات شافيك كاش جماعة تزاك جسوكي بزاك جبلاء كما إذا إنك يكذب سبب ذاك. فيقول بعض الناس لبعض ألا ترون ما أنتم فيه shin ba ku ga abin da kuke ciki ba, ba ku ga halin da muke ciki ba. Wato a nan suna tausaya wa kansu da kansu, Allah maɗaukaki ya kewaye su da damuwa da bala'i da tashin hankali. To yanzu dole ne su nemi hanya, hanyar sauƙi, wanda kuma sunna sunnatullahi ne alkauniyya. Idan ya jarraba ya maka jarrabawa mai zafi to yana so ka koma gare shi ne, ba yana so ka yi ko oho ba. Idan ka yi ko oho ta kai girman kai za ka ga wani bala'i da shi. Yasa Allah maɗauki ya sa abubuwa tattare da mu saboda kullum su jawo mu zuwa gare shi. Ya sa mana yunwa, ya sa mana kishi, ya sa mana ciwo, ya sa mana tsufa, ya sa mana buƙatuwa, buƙatan sutura, buƙatan wajen zama, ya sa mana numfashi, ya sa mana ido. Duk waɗannan abubuwa ba za su bari ba za su jawo ka zuwa gare shi, kuma za su tuna maka Allah. To shine sun ce ala tarawna ba antum fi. Idan mutum ya shiga shidda kuma yana buƙatar sauƙi, yana buƙatar sauƙi, yana buƙatar kuma tausayi, yana buƙatar ga tausaya masa. Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas ɗaya daga cikin al-ashara mubashshara bil janna lokacin da ya zo wafati tsanani ya same shi ciwo ya tsananta, ya shiga halin da ba zai iya yin wani abu ba, kamar yadda Sayyidina Umar lokacin da rashin lafiya wannan abu ne ya same shi, ya same shi yana cewa a zaunar da shi, a ta da shi, a zaunar da shi, ba zai iya zama ba. Zai ce da Ibn Umar da sauran ƴaƴansa suke kewaye da ta da shi. To shi ma Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqqas da ya shiga cikin halin rauni da tsananin jiki, to yana da ɗasunan shi Mus'ab ibn Sa'd. Mus'ab ibn Sa'd shi ya zauna da mahaifinsa, shi yake kula da shi. Wannan shi ma akwai bayani ma ba ji ba. Sai ya zauna kusa da mahaifinsa yana kula da shi, yana kuma tausaya mishi.
yana ganin jiki kullun yana ci baya yana ci baya kullun ba ci gaba sai baban shi ya kai wani matakin da komai karfin zuciyarka sai kai kuka to yaron yana rike da mahaifinsa yana kuka yana kuka yana kuka sai baban ya daga kai ya sai ya gashi sai yace da shi mayu kick me yasa kana kuka yace abin da yake sa ni kuka shine halin da kake ciki da kuma wama ara wama ara fik da abin da nake gani tare da kai kana cikin hali na barin duniya zaka je lahira kuma kana cikin halin tausayi shi yasa hankalina ya tashi to sai yace da shi la tabki kada kai kuka fa inna allaha subhanahu la yu'adhibuni yace Allah madaukaki bazai taba azabtar da ni in dai kana mun tsoro in naje lahira zan shiga hali to kwanta da hankali ba wani halin da zan shiga shi saboda Allah bazai taba azabtar da ni tun anan duniya ya bani tabbaci saboda li anni min ahli aljanna ni ina daga cikin ahli aljanna al-imam az-zahabi da ya kawo wannan magana yace sadaqa wallah yace fahani allahu yace yayi gaskiya wallahi yace kai hani allahu mun yi masa murna to kaga idan mutum ya shiga irin wannan hali ta yana bukatar me yana bukatar tausayi zai ji dadi kuma dan adam zai yi fushi ya ji dadi har karshen numfashinsa ala taruna ba qad balagakum ba ku ga abinda ya shafe ku ba ba ku ga halin da muke ciki ba yanzu ga zufa ga zafi ga zafi na ciki da na waje ba yanzu ko da ka dauki wannan wuta ba ku yi da muka ta ina ga wancan kullum wato al-aqib wato yuqisu al-furu' bi usuliha mai hankali kullum yana kiyasta rassa da asalin su duniya kamar wani reshe ne in ma ta kai bata ba kai janaha ba muka sosai ba to mu kiyasta abinda yake gaban mu to tsoron Allah mu zai yawa imanin mu zai yawa shagaltuwa da duniya wannan hada-hada wannan shiga da fita na rayuwa da kuke gani ba karamin hasara ba duk mutumin da bai riba ci lokacinsa ba to ba karamin tafkawa kansa yayi ba in dai lokaci ka salwantar da shi a cikin shu'un koda halal ne na duniya to zaka je da karancin guzuri to shine yace ala taruna ba qad balagakum wannan bala'in da ya shafe mu min al-ghammi wal-karbi ala tanzuruna man yashfa'u lakum ila rabbikum shin ba za ku nemi tanzurun kalmar tanzurun tana zuwa da ma'anan gani tana zuwa da ma'anan jira tana zuwa da ma'anan bincike me ma'anan bincike neman kuna bincike kuna neman wani mutum ya zo ya tamke ku kenan tana zo da ma'anan abin da ake kira annatshu annatshu wato shi ne al-bahthu 'an ash-shay ladashtu aw nadasha nadshan shi ne bahasa 'an ash-shay to anan ma ala tanzurun ay ala tandushun shin ba za ku nemi wani ba ko ba za ku nemi man yashfa'u lakum wanda zai cece ku ila rabbikum zuwa ga mahallicin ku ba je gaban Allah fadi mu tabbatar da jama'u bayi ne kaskantar tuni mun shiga hali saboda Allah madaukaki ya sa a cikin mu jin zafi da raddadi akwai zafi na rana akwai zafi na rashin wuta shi ma akwai shi akwai zafi na ruhi akwai shi akwai kuma jin raddadi kamar na bulala da sauransu ko ruwan zafi duk wannan Allah ya sa a cikin mu ne saboda idan bala'i ya shafe mu koma masa illa lillahi wa inna ilayhi راجعون فيقول بعض الناس لبعض sai wasu mutane su ce wa sashi sashi su fada wa sashi cewa uktu adam ku je wajen annabi adam saboda annabi adam shine abul bashar shine al-ismul jami' dukkan mu ana kiran mu bani adam ya bani adam khudhu zinatakum ya bani adam kulu washrabu ya bani adam karku kaza fayatuna adama sai su je wajen annabi adam alayhi salatu wassalam baban mu kuma kakan mu tushen mu ma gaba daya fayaquluna sai su ce ya adam ya kai adam anta abul bashar kai ne baban mutane
na asali shine baban mu na hakika duk wanda ya zama baban mu daga baya ne amma baban mu na tushe al-abul asl aslul usul shine annabi adam ba annabi sallallahu alaihi wasallam yan bida suna ban aslul usul sayyidi habibuna al-mubajjal wai madihi da ake aslul usul sayyidi habibul mubajjal wannan ba gaskiya ba النبي صلى الله عليه وسلم إنك تشي أصل الرسول شين ما في درجة تفسك النبأ إنك تفسك يعني أما تفسك هل تبشين أصل الرسول با النبي بس عند ما ناشي با وأن يوم سرش يكون يعني بالا دبين يدريش كي كاس متم بسر كي بس كي ما سر كي وما شيء بعد أن سرود تبني الله عن زي زوي سرود سلك كوا بيسيد لمود وانج من كوا كي ما سوي سر كي كان أباش جرم سر وانا كاولا كنتش kaga mutum bashayi jahili kace masa akramaka Allah ka bashi siffar mutanen jirgi wannan ma duk wulakanci shi kansa ma da yana da hankali ma ba zai karbi wannan saboda ka fa yaquluna ya adam anta abul bashar khalaqaka Allah bi yadi Allah ya halice ka da hannunsa wa nafakha fika min ruhi Allah ya busa ruhi da ya halitta daga gare shi ba ruhin Allah ba ruhin ar-ruhul makhluqa روحي تهلت وامر الملائكه فسجدوا لك يا امرك ملائكه سيمك سجدا سبب درجه النبي اشفع لنا الى ربك كچچمو زوا ga wajen mahalaccinka ka shiga shiga tsakanin ay mana alfarma tay maka mana ala tara ila ma nahnu fi shin baka ga halin da muke shike ba to annabawa su ba suna tare da mu ba a cikin farfajiyan kiyama ba to shine za ka ga musu ala tara ma nahnu fi ai ya sani ai ya gani to amma me yasa saboda su ba sa ji a cikin su su annaba ba sa ji a cikin su su kawai dai suna tare da mu amma maganar su ji jiki ba sa jin jiki to amma kuma wannan baya nuna kuma sun tsira suna cikin halin tsoro wa al'umman su na mabiyan su suna cikin halin tsoro اللهم سلم سلم ألا ترى إلى ما بلغنا وكذا من دي شابيمو با هل إنما كيش كابن دي شابيمو ويقول آدم سنة بآدم إن ربي غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله للي مهل تينا ياي في شي يوم ونئر في شي دبي تبين إرن سبا كما بذي تبين fushi bayan sa irin sa ba saboda ka wannan fushi fushi ne wanda yake siffa ce ta Allah ba shine intiqam ba ba shine kuma iradatul intiqam kuma idan wasu malamai suka ba al-Imam an-Nawawi lokacin da yazo fassara wannan gaba yace al-muradu bi ghadabi Allah ma yadhharu min intiqamihi mimman 'asah wa ma yarunahu min alimi 'adabihi yace abinda ake nufi shine abinda zai bayyana na dau fansa abinda zai bayyana daga wajen Allah ne ya dau fansa daga wanda ya saba masa kuma abinda suke gani na ainihin radadin zafin kasaban sa wannan magana ce ghairu sa'iba magana ce da ba daidai take ba wannan fassara al-ghadab bi lazimihi kuma fassara ghadab bi nata'ijihi alhali kuma wannan ba shine ba wannan kuskure ne ba qida ta al-sunna ba la wannan bayani da Imam an-Nawawi abinda ake nufi da shine wani irin fushi da ya dace da Allah fushi ne na musamman wanda ya dace da zatin Allah kuma fushi ne abin sa ya kaifiyar sa sake ba faɗa mana ba amma ba kamar da Imam an-Nawawi ya fassara wa innahu nahani 'an ash-shajarati fa'asaytu ay wa innahu lalla Allah madaukaki ya hana ni daga cin bishiya amma fa'asaytuhu na saba masa saboda haka ni yau nafsi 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 kawai na sani amma maganan ya taimaki wani abun ba zai yi saboda shi karan kansa yana da wani abu wanda zai hana shi ya gabatar da kansa ya nema kada ya je ya nema kuma a ce da shi a kai baka kalli abinka ba baka kalli abin da kai ba duk da cewa ya tuba daga sun tuba duk annabawa za su bada uzuri sun tuba annabi Ibrahim zamu zo mu samu cewa yayi kadzabatin talas ƙarya guda uku wanda zahirin sa ya saba amma badanin sa daidai ne kuma da haka an dauka ƙarya
to suna jin kunyan Allah matuƙa ba sa shishigi ba sa kuma sa kansu inda ba sa su shi yasa akwai mamaki sosai kai baka da wata alaka mai kyau da mutum amma kana neman alfarma sai ka je ka nemi babban alfarma a wajen mutum kaga wanda akwai rashin hankali a cikin abu mutumin da zaka nemi alfarma wajen sa kai waye ne wajen sa to idan ka bada amsa to shine zai bada dama ka je ka nemi alfarma to abun yayi kama da wannan saboda ka adan izhabu ila ghairi ku je wajen wanda ba ni ba izhabu ila nuh ku je wajen nuh saboda annabi nuh shi ma yana da siffa ta baba saboda lokacin da bani adama na zamanin sa sun kafirce Allah ya halaka su da uqubar ruwa وفتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر هذا هو قرش صلى الله عليه وسلم يا ذلك وسط أردشي أتكين جرق الروا وانا وانا ننسوني سكا زما سنديا معاينزو مودا مكي عنزو زريئا وانا ناكد وكيزو واتو من كل زوجين اثنين دكها لتو يا ذلك مجد نمجي مجد نمجي ويأتون نوحا سيسجي وجن النبي نوح فيقولون سيسجي يا نوح يا كي نوح أنت أول الرسل إلى الأرض كين يفرق من زني زواغا كسا ببنك النبي وانده كده رسالة شاملة وانده كده جماعة وما أنت روشي يهي دعوة شكرا دبوبا همسن فلبس فيهم ألف سنة إلا خمسين عاما خمسين عاما فأخذهم الطوفان سبلا كينا لدرجة وسماك الله عبدا شكورا الله يتا إنه كان عبدا شكورا الله يسامك سونا باوا مي يوان قوديا باوا مي قوديا كان لجرما لمزي اشفع لنا إلى ربك قلوب قوة الناس سي أن تبتا لمزي سوى جنق الله كافن أن يميشي تو وجنس كافن أتشيد شي يتبكيم دو سي أن تنكرن تامسا مزي سوى جنق الله سبلاك اشفع لنا الى ربك الا ترى ما نحن فيه شنبك قهر النبي شكيوه يا نبي الله نوح الا ترى ما قد بلغنا بك قاب اني ساميم وهذا النبي شكي فيقول لهم ان ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله ما رجينا يا فشي وانا بي تبين اذن سواك وذي تبين اذن سباين سواك وإنه قد كانت لي دعوة دعوت بها على قوم يد الأمر يك أبن بك سني بأتاريه الرايواتا إن جاء النبي نوح شيني الله مدوك يا باني الفرما تأدعى الله يا باشي أدعى لو كنت إني تكرم متانا سيكرم متانا سبصورة ليشوا سنشك بدأت عنك سيوانا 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 سنا إزجري دشي ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا سيسوي إزجلي قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون وسوف تعلمون من يأتيه الآخر توصني إزجلي دشي سي الله يباشي عن فرماء الدعاء إذا متن أنزال الجيش أنزال الجيش أنزال الجيش تو الله مدوك كي كمم مودة بأن بابا سي يتوسى مكة addu'a kan waɗannan makiya tare da karban addu'a ya cusa maka da Allah baya son ya karba da ba zai cusa maka ba amma tunda ya cusa maka har kana yi to sai ya karba sai ya daufan sa akan su wanda abu ne wanda yake akwai shi shine abin da annabi ya karfafa cikin hadisi ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bain Allah hijab wannan ya samu asali daga annabawa annaba da mabiyansu duk Allah ya yi musu wannan kalfarma sai dai ta annaba daban take ina da wani addu'a alfarma ta addu'a da'awtu biha ala qawmi nayi amfani da wannan alfarma nayi addu'a kan mutane na ya kamata in yi addu'a Allah ya shiryar da su fa inna qawmi la ya'lamun kama idan nabi malaika ya sauka yace idan kana so za har hada su da waɗannan duwatsu kawo duwatsu a daga dutse a saukar da shi a kan gari a dauki wancan dutse a saukar da shi a kan gari Allah ya turo da malikul jibal malaikan duwatsu kaje kace da annabi kawai ya bada izini kawai wayannan qarna wayannan mushrikai lam yakunil ladina kafaru min ahli alkitab wal mushrikin
za a dauki duwatsu kawai ambaliyan duwatsu a saukar da shi a garin su a nike su su nemi numfashi masu rasa sai annabi ya ce a'a ya bar su fa inna qaumi la ya'lamu saboda haka ya bar su ba su sani ba ne na'am saboda haka nafsi nafsi shi ma nafsi nafsi izhabu ila ibrahim ku je wajen ibrahim fa ya'tuna ibrahim sai su je wajen shi وجن النبي ابراهيم عليه الصلاه والسلام فيقولون انت نبي الله كي النبي الله ني معنا من زن الله وخليله وما بسوي سنة نكرشي المخلص من اهل الارض ان كنت الخليل شي ني وند كودا كو زي ربو دكاي شي بدير ربو دكاي كودا كو زي دين ايماني النبي ابراهيم بدي دين ايماني با وخليله من اهل الارض اشفع لنا الى ربك كي من تشيتو زوا وجن اي من ايسو زوا وجن الله هذا ما كي تجي مورورين ألا ترى إلى ما نحن فيه ألا ترى إلى ما قد بلغنا فيقول لهم إبراهيم سيد جلس إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولا يغضب بعده مثله الله بذي تبا ينفشي بي تبا ينفشي إرن ونن بكم بذي ساكي ينفشي با ينونن بإرن سبا وذكر كذبات sai ya ambaci wasu abubuwa kaman ƙarya wanda shi yayi in kance kadhib mufrad kenan kadhabat jamma amma abubuwan nan zamu same su a wani hadisi na gaba can hadisi na gaba da wannan zamu same su hadisi na 28 zamu same su wasu abubuwa guda saboda haka ni ma ina da matsala nafsi nafsi izhabu ila ghairi ku je wajen wani na izhabu إلى موسى كجي وجن موسى فيأتون موسى سيسو جي وجن النبي موسى عليه الصلاة والسلام فيقولون يا موسى يا كي موسى أنت رسول الله كي أمن زنق الله فضلك الله برسالاته وبتكليمه على الناس الله يا في تاكل عينهم ساق والننسى لكم أبقنا لكي مباشرة قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين سبلاك اشفع لنا إلى ربك كيما نجيت وزوى وجمع أهل الجنك ألا ترى إلى ما نحن فيه ألا ترى ما قد بلغنا بقى قهال إنما كي شكيبا بقى قابا ليس عميمو با بقى قمن شكهالي با فيقول لهم موسى سي نبي الله موسى زي جلس إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله سيجلس وإني قتلت نفسا نينا كشري لا تبقى كشري ولما توجه تلقاء مديا قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل تو كافون ولن النبي موسى يقولي يا قولي باوان الله فوكزه موسى أي ضربه يبقى شيء يفادي يموت كمان واسا يفادي يموت بين فاتك شيشوا فهذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه متمن ديك بنغرن النبي موسى يا نيمي تشيتون ساكن وانجان فوكزه موسى فقضى عليه قال منيني ها هذا من عمل الشيطان انه عدو مضل مبين قال ربي اني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له يا نيمي غفركم ان يافي مس ضد ولن با ya tuba Allah ya karbi tuban sa amma yana jin abu sabo shi yasa malamai sun fitar daga irin waɗannan hadisai ko da ka tuba daga laifi ka dinga kallon kanka da shi wannan zai sa ka kaskantar da kanka kuma zai sa ba za ka sake fadawa a ciki ba kuma zai sa ka sake yin tawalu da koma wajen Allah madaukaki saboda haka wani qataltu nafsan lam umar bi qatliha Allah bai umarce ni da in kashe ba saboda haka ni ma ina da abin da yake zai hana ni in gabatar da kaina kan wannan al'amari nafsi nafsi ni ma izhabu ila isa sai ku je wajen annabi isa fa ya'tuna isa sai su je wajen annabi isa fa yaqulun ya isa anta rasulullah kai manzon allah wa kallamta an-nas fi al-mahd kai magana da mutane a sun mangoyo wa yukallimu an-nas fi al-mahd wa kahla in yana dan karami yayi magana wannan ba daraja ce Allah ya bashi wa kalimatun minhu alqaha ila maryam kuma kai kalma ce daga wajen Allah wanda Allah ya yayi ta zuwa ga maryam
ya ce kawai kun fa yakun kawai wa anna allah rabbi wa rabbukum fa ila akhir sabdaka wa ruhun minhu ruhi daga gare shi allah ya harci ruhin sa kuma yasa a jikin maryam alayhi salam kuma an halice shi saboda shi ma yadda ya zo duniya akwai karamci a ciki akwai miza akwai falala wanda wani sa bai samu ba shi rashin duk mutumin da ka sani in dai an ce da shi dan wance to an aibanta shi an zage shi in banda annabi isa idan an ce da shi ibnu maryam an kimanta shi saboda kai kana da uba in ba qadari wa in ba shar'i me yasa za a bar shi ya kira ka sunan mahaifiya shi kuma ba shi da uba la qadari wala shar'i haka Allah ya kaddara masa wannan daukakan sa mu'jizan sa kenan fashfa lana ila rabbi kai mana ceto zuwa wajen mahaliccinka ala tara ma nahnu fi ala tara ma qad balagana ka halin da muke ciki kuma ka abin da ya same mu fa yaqulu lahum isa sai annabi isa alayhi salatu wassalam sai ya ce da su inna rabbi qad ghadiba alyawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithluhu ولن يغضب بعده يغضب بعده مثله ولم يذكر له ذنبا النبي عيسى ده يفدي wannan magana da aka saba fadi bai ambata wa kansa wani laifi wanda zai hana shi yayi gaba yayi ceto ba bai ambaci wani laifi ba saboda shekarun sa basu yawa ba Allah ya daga shi zuwa sama inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina amanu بل رفعه من الذين كفروا بل رفعه الله إليه كاغا شي ان دغا شي كين نفسي نفسي نيما بن تنتنتي ان شيغا غبابا اذهبوا الى غيري اذهبوا الى محمد وتفزوا غ محمد صلى الله عليه وسلم فياتوني سي سوزو منك النبي ياتي فيقولون يا محمد انت رسول الله يا محمد كاي منزن الله وخاتم الانبياء وما كاي تشيكا مكن النباوا ني وغفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تاخر الله يا غفرت ماك ابن دا يغباتا نذنبك دا كما ابن دا يجنكرتا با النبي دا يسامو wannan sai shi shi kadai ne yake da wannan kuma mun san me ma'anin ma taqaddama wa ma ta'akhara baya mun karanta an ba kuma ta saboda ka ishfa' lana ila rabbik ala tara ma nahnu fi ala tara ma qad balagana wa ga halin da muke ciki ba da kuma abin da ya same mu ba me yasa ana barin su suna ta yawo gashi suna cikin tashin hankali da azaba kuma za a yi ta yawo saboda ci gaba da gasa wanda ya cancanta gasa su ci gaba da ba su wahala ai wannan yawo ma wahala kuma a bayyana musu darajar annabi sallallahu alaihi wasallam a daukaka annabi a farfajin kiyama gaban kowa a nuna matsayin annabi da daukakan sa wanda kai a duniya nan baka san darajar shi ba to a can za ka yi ta mamaki idan har Allah ya maka ibtila'i baka san darajar annabi yace fa anqaliqu fa ati tahta al'arsh sai in tafi sai in je karkashin al'arsh kaga baya tunda muke karatu ba mu samu taba samu tahta al'arsh ba sai yanzu kaga karin bayani kenan inda Imam Muslim ya gagara kenan ya kawo hadisi hadisin baya yana taimakon hadisin farko shi ma na bayan sa yana sharhin sa in ka gama to ka samu magana cikakkiya فاقع ساجدا لربي سي فادي با وي زي سجدا زي فادي ينا مي سجدا ga mahalicinsa ثم يفتح الله علي daga nan Allah yayi masa fatahi yayi masa budi ويلهمني من محامدي yayi min ilhama ya jusa wa ruhina ba tare da wahyi da ta hanyar malaika jibril ba sai ya jusa masa ilhama na wasu kalmomi yabo wanda ya dace yi amfani da su a daidai wannan wuri da wannan lokaci wa husnul sana'i alaihi da kyakkyawan yabo ga Allah madaukaki kyakkyawan yabo da ya dace yi wa mahaliccin sa saboda ka za a yi masa buɗi na musamman yace shay'an lam yaftahu li ahadin qabli wani abu ne wanda yake ba a taba fatahi da shi ga wani wanda yake gabani na ba ثم يقال يا محمد سيأتي يا محمد ارفع رأسك كدغا كنك سل تعطى كروقا ذا أباك اشفع تشفع كنيمي تشيتو ذا أباك تشيتو سبداك فأرفع رأسي
sai in daga kaina sama. To idan muka lura a can ace summa yuqalu ya muhammad irfa' ra'sak, bace ya muhammad irfa' ra'sak, wancan hamzatul wasl, wannan kuma wato ainihin alif al-mudara'a arfa'u, wancan kuma hamzatul wasl. Shi yasa wancan ba za ka ce irfa' ra'sak ba, sai dai ka ce summa yuqalu ya muhammad irfa' ra'sak. فأرفع رأسي فأقول يا ربي أمتي أمتي، يا ربي الأمة الأمة، فيقال يا محمد أدخل الجنة من أمتك من لا حساب عليه من الباب الأيمن من أبواب الجنة. يا محمد كشجدة وصل كشنق الأمة كالجنة متى أن الباب للسافي أكنسو، متى أن الباب للسافي أكنسو، الله بيقدر هذا للسافي أكنسو، الله يسامونا شكنسو. Daga ainihin kofan dama, daga cikin kofofin aljanna. Wa hum shuraka'un nasi fi ma siwa dhalika min al-abwab, waɗannan mutane za a shigar da su kofan dama, kuma za su yi tarayya da mutane cikin sauran kofofi ma. Allah ya ce laha sab'atu abwab li kulli babin minhum juz'un maqsum, kowane babi akwai mutanen da aka ware, akwai masu azumi suna da babi daban, Ar-Rayyan akwai masu kaza, akwai masu kaza, duka akwai. To waɗannan mutane masu sa'a za a shigar da su a kofin dama, amma kuma za su sake musharaka da sauran mutane a sauran kofofi. Saboda haka wallahi nafsu Muhammadin biyadi, na rantse da wanda rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam tana hannusa, inna ma bainal misra'aini, lalle tsakanin kofofi guda biyu, misra'aini shine wannan kofa biyu, akwai wannan kofa yana da murfi biyu, wancan yana da murfi biyu, to kowane murfi sunan shi misra' misra' misra'. Innama bainal misra'aini, tsakanin janibin kofofi guda biyu ko kofofin nan guda biyu, murfin kofa guda ɗaya wannan shi ne misra', kowanne daga ciki misra'. To tsakanin wannan ɓangare da wannan ɓangare, min masari' aljanna, daga kofofin aljanna, lakama baina makkata wa hajar, kamar tsakanin garin Makka da garin Hajar akwai nitsa tsakani sosai. Wannan Hajar da ake magana kanta ba Hajar guda biyu ne, akwai Hajar wanda take kusa da Madina a hanyar Kiraki ko hanyar Sham, hanyar Sham wanda tana ainihin zango uku, kai tafiya ka yada zango, kai tafiya ka yada zango har sau uku, ba wannan ake nufi. Hajar da ake nufi ita ce Hajar da take bangaren al-Bahrain. In an ce al-Bahrain ana nufin sashin Saudiya a yanzu, ba wai Bahrain da ake faɗa a yanzu ba. Wannan Bahrain da ake faɗa yanzu shekaru 100 da wani abu da suka ce suka wuce a cikin ruwa take, tsibiri ne. Shi yasa ba ta bandari da ko ina in ba nan kusa-kusa da Saudiya ba, kuma ƙaramar ƙasa ce. Ta ahlus sunna wanda 'yan Shi'a sun sa mata ido, yanzu 'yan Shi'a sun yawaita ce. Sarakunan sun shagaltu da ainihin sarauta kawai, sun bar 'yan Shi'a sun yi kaka gida. A ƙasashen Laraba ba ƙasan da tana da sauƙin ka zama ɗan ƙasa kamanta, saboda yawan 'yan Shi'a da fasikai da zalimai da suka yi yawa a ciki, kuma ga kuɗi ga wadata, suna da kuɗi, suna da arziki, suna da komai. Wanda yake mulkansu shi ne Hamad bin Isa. Ahlus sunna ne kuma asalinsu mutanen Yemen, asalinsu mutanen Yemen, mutanen Saudiya, mutanen Yemen, mutanen Qatar, mutanen Yemen, mutanen wannan Imarat, gaba ɗayansu mutanen Yemen, kuma dukkansu tushe ɗaya, in ban da wasu daga ciki wanda su daban suke. To shi ne a nan Hajar da ake nufi a nan, ana nufin Hajar ta Bahrain ta yankin Ahsa, akwai gari mai suna Ahsa a Saudiya, akwai Abha tana da jami'atu Abha da sauran yankunan da suke can kusa da Iraki, irin su Al-Qatif da sauransu. Aw kama baina makkata wa Busra, ko kuma tsakanin Makka da Busra, tsakanin garin Makka da ƙasar Sham. Muna da Al-Basratu tana Iraki, muna da kuma Busra tana ainihin menene Sham, wanda ana faɗa sira lokacin da aka haifi Annabi, garin Busra ta kama da wuta.
kuma akwai wani gidan sama da ainihin ya fadi ya tsage wa ba ta iwa da kisra wa huwa munsadi'un kamar da mai burda yake fada saboda ka wannan busra ana da fita yankin sham na'am sai hadisi na gaba saboda duk wannan kusan hadisi hadisi ɗaya ne kawai dai mallaka ta samu ƙarin bayani ne kawai نعم يتي وحدثني زهير بن حرب حدثنا جرير حدثنا جرير عن عمارة ابن القعقاع عن أبي زرعة عمارة دد أكويتاء أما سنان ننمج عن أبي هريرة قال وضعت بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم قصعة من ثريد ولحم yace an sanya gaban annabi sallallahu alaihi wasallam qas'a faranti babba alqas'a annabi yace a karshen duniya zamu zama kal qas'a mu musulmi zamu zama kaman farantin abinci tatada'a alaikum al'umam kama tatada'a al'akalatu ila qas'atiha qalu aw min qillati al-lahm yawma idhin ya rasulullah qala antum yawma idhin kathir walakinnakum ghusaa'un ka ghusaa'i as-sayyid وَتَوَفَّلَ يَزِعَنَّ اللَّهُ الْمَهَابَةَ مِنْ قُلُوبِ أَعْدَائِهِ كَمَا اللَّهُ يَجِيءُ الْوَهْنَ وَلَا يَقْذِفَنَّ الْوَهْنَ فِي قُلُوبِهِ أَكَرْشَن دُنْيَا زَاكُ زَمَا كَمَن فَرَنْتِي بَبَّن تِرِي وَنْدَا أَكْوَي أَبِنْچِي مَي يَوَا الْأُمُّ زَاسُ تَارُو أَكَنْكُ كَمَا اللَّهُ يَجِيرِي مُسُ حَيْبَنْكُ كَمَن يَدَّ مَچِيَا سُ سَا فَرَنْتِي سَي سُ كِيوَي سُنَا چِي wanda diba kafin wallo sai ga farantin nan gaba ɗaya ta zama kango ta zama kufai ba komai a ciki to kuma haka al'umma za su taru a kanku saboda wasu dalilai daga cikin dalilai idan muka kalli kasashen da suke kewaye da mu ka dauka turawa turai su amerika ka dauka su asin ka dauka rusiya wayanda suna kewaye da mu gaba ɗaya turawa suna nan amerika suna nan asin suna can sun ma mai nan ma gaba arus suna nan kuma sun yi makwataka da yuroba can suna kewaye da mu waɗannan al'ummu arzikin da muke da shi a afirka da arzikin da muke da shi a ƙasashen larabawa ba su da shi muna da zinari muna da ainihin azurfa har ruwan da muke sha ya fi nasu kyau da inganci da daɗi muna da albarkatu masu yawa kuma akwai ainihin rafuna koguna karkashin ƙasa na azurfa da sun taso tun shekara 2000 da wani ba sun taso sun yi kusa kamar saudiya ta fi samu nata yayi kusa sosai ga mai shimfidaddiya karkashin ƙasa wannan jadda da kuke zuwa duk mai ne ruwan da yake tsakansu da sudan duk mai ne har ma tsallaken sudan ma nan ma duk mai ne saboda ka suna da albarkatu masu yawa da can ba maganar noma yanzu suna noma kuma ana samu kasashen musulmi kuma turawa da kansu sun ce afirka abinda suka kirya karkashin kasa sun ci dubbai wuce 5 cikin 100 95 duk yana nan wannan zai sa su dauki makamansu da sojojin su sai su zo wasu kasashe ko aka shuka bishiya ma ba ta fita saboda kasan ba albarka ba arziki ba komai kaman faransa misali kaman asbaniya misali duk sun fara tsiya cewa kamar jabal tariq kama subul ghariya su wannan kasashen duka su jamus duk ba su da wani abu abinda suke da shi ka kiyasta da wasu suke ba su da wani abu sai dai karfin mulki da karfin tarihi da karfin kuɗi kawai suke da shi shi yasa za su taru su ga kasashe su kakkashe su duk abinda suka ga dama kaga wannan nabi yayi gaskiya saboda arzikin mu sai su tattarwa kan mu su yake mu kowannan maganan boko haram maganan zamfara sokoto wannan kaza wannan fulani an kore su fulani sun kashe wannan kaza su me kawo wannan albarkatu da suke karkashin kasa ne da ba ku da komai sai yashi da iska mai zafi wai zai zo muku barwan wani da ku Niger shakarun baya can ai ba tura ne kawai sun samu da suke da su basu sani ba amma yanzu da an tabbatar suna da kinga su ma sun jefa musu bala'i su kuma akwai arziki kwantacce karkashin kasan su haka kuma yankin azawat akwai albarkatu a ciki kaga sun dasa bala'i har yanzu
haka kuma kasashen da akwai wani abu ko da nan gaba akwai wani abu to ba za a zauna lafiya kamar Sudan misali suna da mai karkashin kasa suna da abinci sosai suna da sabu ba tura kuma wannan shine manufar su su ba wai neman yardan Allah bane manufar su su yardan Allah da yardan bature da kowa su su wada su sake a rayuwa ka mutu kai tarihi shikenan saboda ka za su taru akan mutu to anzo annabi sallallahu alaihi wasallam qas'a babban faranti na sarit na abinci wani abinci na mutanen Madina sunake sarit ana hada shi da ainihin madara busasshen madara da mai da su abuba hadi ne sosai abinci ne wanda kowace al'umma tana da abincin da suke jiri abincin da wasu al'umma sun raina shi sun walakanta shi suna gani banza abinci ne ta wajen wata al'umma ko abinci ne sosai abinci ne na alfarma na wannan sosai min saridin wa lahm da kuma nama nama abu ne wanda zaka hada shi da kowane abinci kace kowane abin shaka sabanin kifi ba za ka yi hada shi da kowane abinci ko kuma kowane abin sha ba fatanawala ziraa sabi sai annabi yace zira'i wa kana tahabba shati ilayhi zira'in nan tafi soyuwa gare shi bisa ga duk bangarori na akuya fa nahasa nahsatan sai ya diba da gefen hakoransa ya diba yace fa qala sai yace ana sayyidun nas yawmal qiyamah ni ne shugaban mutane gobe kiyama ثم نهس أخرى سيساكي إبا وكر ونبي فقال أنا سيد الناس يوم القيامة ميسا سيد النبي ياتي أبنجي ميدادين أيونا مغنى هو اللادن اللادن كو إدم متين ياتي أبنجي ميدادين سيفارا مغنى أكوي تهما داكي كو مي تهما شيني أنا كيانا كو بانا باني anan annabi yana sai karantar da mu idan za ku ci abinci ku yi magana sunna ta annabi kuna cin abinci kuna magana ba wai shiru ba ba kaman al'adan wasu ba wasu al'adan suna cin abinci zaka ji shiru sai kaga mutum yana jin kunya baya cika yatsunsa da tafukansa da loma mai kyau sai ga mutum yana dauka sama sama kada ce mai hadama ko mani bashi da to amma idan kana hira wani ya dauko kissa mai karfi ana ji ana cin abinci kana fakewa da wannan kissa to kaga abin zai yi zaka koshi saboda ka wannan shine kuma ya dace yayi magana a daidai wannan lokaci kuma kuna cin abinci kuna meeting kuna cin abinci kuna meeting wannan kaza sai ku gama zuwa karshe insha Allah yace fa lamma ra'a ashabahu la yas'alunahu yana jin hankalin su ana sayyidun nas yawmal qiyamah sai sahabbai suka shiru ya kamata ce sun tambaye shi wani lokaci ko da kuna da basira sai wani abu dan karbi sai ya bace mu ba sa tambaye shi can sai yace da su ala taquluna kayfa je ba mun karanta kayfa ba me yasa ba za ku ce yaya kenan ba ya aka yi ya rasulullah ka zama sayyidun nas yawmal qiyamah qalu kayfa ya rasulullah inda muka bambanta da su kenan su ana jara musu nan take za su jara ba za su jira gobe ba za su ce okay ba nan take qalu kayfa ya kayfa ya rasulullah qala yaqumu an-nasu li rabbil alamin yace mutane za su tashi domin tsayuwa gaban mahalicci irin hadisin da ya gabata dan ya nuna muku duk hadisan riwaya ne hadisi daya ne amma kuma ya zo ta hanyar alfazun mukhtalifa وساق الحديث بمعنى حديث ابي حيان عن ابي زرعه ده غباته وزاد في قصه ابراهيم اما ده يزو قصه ابراهيم عندك شو اجي وجن ابراهيم فقال يت وذكر قوله في الكوكب سيا امبتي مغنن ده النبي ابراهيم ده يغما ده توراري هو توراروا كو فالكوكب قال هذا ربي يا عند يجي كوكب يجي هذا ربي او تكم يجي هذا ربي هذا اكبر تو توراروا ita ce mahalicin mutum wannan magana zahiri tayi daidai to amma Nabi Ibrahim kana gani raunin tauhidin sa ya kai haka ha annabi Ibrahim ba shine yazo ya karantar da tauhidi ba to amma ya kai kuma ya ce kuma taurari su ne mahalicin sa kaga dole akwai wani abu daban da ake nufi lafazi zahiri ya nuna cewa taurari su ne mahalicin sa amma anan yana ta'rid wato yana ga ya musu
wannan mahalicci na ne saboda su su san cewa wannan ba mahalicci bane yana jan hankalin mutanen da suke bautan taurari su sani cewa wannan ba Allah bane sai ce musu hada rabbi can kuma hada rabbi can kuma haja hada rabbi hada akbar kenan Allah uku kenan rabbi rabbi akbar kaga ina so yayi me kenan sai musu isharar cewa kun yi kuskure ne kun bauta musu ba ku yi amfani da hankalin ku ba amma wannan ba Allah bane Allah ne zai bace ya dawo gobe ma ne me shi arasa can kuma ya dawo mai fita hankali hankali wannan lokaci ma girgije sai hana shi haske wannan wani irin Allah ne wannan hada rabbi wa qawluhu li alihatihim da kuma maganar da yayi game da allolin su lokacin da suka tambaye shi man fa'ala hada bi alihatina ya ibrahim قال بل فعله كبيرهم هذا يجي ونن ببن ناسو ونن قنكي ما في كبا ببن ونن يقول إيدو ينا كلمكو شيني يي كما شي يي تو أما ينا سينونا مسو سساني چوا إذن سنا إيتك آدي چوا ونن قنكي شيني الله تو ونن الله شي يي مكو برنا إذن كما كنا إيتك آدي قنكي نمبا الله بني تو دمي كنا بوتنسا ينا سو إجاهن كدو سزواغا ونن دعوائكي وقوله اني سقيم اكن كما da aka tambaye shi fa saqim bashir lafiya amma ba yana da saqim bashir lafiya yana nufin a matsayin shi na makhluqi zai zama mai zai yi rashin lafiya kowan lokaci saboda haka zahirin su kaman ba daidai ba amma badanin su kuma daidai sune kadzabatihi kadzabat da mun karanta a can zakara kadzabati qala wallati nafsu muhammadin bi yadihi ya dan sai wanda rayuwa ta annabi sallallahu alaihi wasallam hannusa انما بين المصراعين من مصارع الجنه للي تكاني قفوفي غدا بيو مرفين قفوفي غدا بيو دكين قفوفين الجنه الى عضادتي الباب زوا غا كاتاكون دا يكي تسكيا كاغا نان با سا كاتاكو با امبا كاجي وني وري كاغا نان قوفا نان قوفا ني نان مرفي نان مرفي او غا قوفا كوما تسكاني كو سي ا سا كاتاكو sai a ja wannan hada sai a kulle ko to wannan katako shine idadatai albab abinda za karfafa kofar shi khashabata katako ma guda biyu nan katako nan kaso ma guda biyu saboda makullin wannan ya shiga wannan wannan ya shiga wannan shine idadatai khashabatahu min jalibai katakon guda biyu daga janibi guda biyu wasu kuma sun ce idadatai shine katakon da yake gefe wannan murfi ba yana makale da katako ba nan murfi mai na makale da katako ba yawa to tsakanin su lakaba baina bakkata wa hajar kamar tsakanin garin bakka da garin hajar aw hajar wa makka ko kuma garin hajar da garin makka kuma ko ne hajar daga cikin su akwai sun shahara da dabino haka garin madina ita ma ta shahara da dabino qala la adri ayya zalika qal yace ban sani ba wanne ne yace shin yace makka wa hajar ko hajar wa makka duk wanda la yato تو بري مكمل لنا حديثه يتحدثنا محمد بن طريف بن خليفه البجلي حدثنا محمد بن فضيل حدثنا ابو مالك الاشجعي عن ابي حازم عن ابي هريره وابو مالك عن ربعي عن حذيفه قال عن حذيفه قال صوبي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يجمع الله تبارك وتعالى الناس الله مدعوكي زي هذا متاني زي تاره متاني فيقوم المؤمنون حتى تزلف لهم الجنه مؤمني ذا سوتيا اغبان الله مدوكي هل لوكين ذا اكو سنتر ده الجنه زوا غريسو قال من تزلف اي تقرب وازلفت الجنه للمتقين ليقربونا الى الله زلفا يوا ذا اكو سنتر ده الجنه زوا غريسو فياتون ادم sai su je wajen annabi adam fa yaquluna ya abana ya baban istaftih lana aljanna kani mi abu dai mana koban aljanna fa yaqulu wa hal akhrajakum min aljannati illa khatiyatu abikum adam shin menene fitar da ku daga aljanna in ba kusuran baban ku adam ba ai ni ne na zama sanadin fitan ku aljanna ya kuma zan zo kuma ace abu dai muku aljanna lastu bi sahib dalika ba ni ne mai cancantan haka ba اذهبوا الى ابن ابراهيم وجوج دانا ابراهيم خليل الرحمن قال فيقول ابراهيم لست بصاحب ذلك نيما بانيني ده wannan cancanta
انما كنت خليلا من وراء وراء ناكا سنشي خليلا مسوين الله واتو من وراء وراء واتو تشان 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 جيبي تشان وراء وراء كان باتشي انا ام باتانتا imam an-nawawi ya dauki wata magana kadan ya kawo ta anan wanda wayanda suka dauko wannan ba laifin nawawi bane laifin wanda suka dauko wannan dan ta'adikin nan suka kawo annan shubaha suka kawo mutane basu kawo banda zai warkar da mutane wato kalma ce da ana fada kalma ce tuzkaru ala sabil at-tawadhu wato yana tawadu yana saukar da kansa cewa shi cewa khalilullah to can kasa ne na can kasa ne ba wai shine yake da matsayin farko ba can baya baya can baya baya saboda ka i'midu ila musa kun faci musa i'midu ay ikhsib kun faci annabi musa alladhi kallamahu allah taklima allah yayi magana da shi fa ya'tuna musa fa yaqulu lastu bi sahib dhalik ba ni ne na cancanci wannan matsayi ba izhabu ila isa kalimatillahi wa ruhi ku je wajen annabi isa kalman allah kuma ruhin allah ويقول عيسى لست لصاحب ذلك اما wannan hadisi ya shahara da cewa nabi isa baya ambatan wani laifi shi kawa zai tsaya kan bai cancanta ba amma ba wani laifin da zai ambata saboda ka fayatuna muhammadan sallallahu alaihi wasallam sai su je wajen annabi fayqum fayu'zanu lahu sai ya tashi ya tsaya a bashi izini wa tursalu al-amanatu war-rahim daga nan sai a mai da amana da rahim da zumunci sai a mai da su masu jiki halittu ne masu jiki masu rai sai su tsaya nan nan duk mutumin da ya ce amana idan ya zamana zai ce tsaya gashi nan sai a buge shi kawai arrahim sai ce ga wanda baya sadar da zumunci shi ma gashi nan shi ma a buge shi amma da taba yi mana alƙawari a baya tsofin alƙawari in kun manta to musan kun manta akwai abu biyar da ba a zumunci shi yasa idan ka dauki karatu kowane karatu bai daya ayi kawai to ba da yawa daga cikin labarin ilimi ba ka da su wannan alƙawari za a zo a cika insha Allah ko cikin karatu ko ai muhadara a cika shi kuma abu da dalili ba wai na so a rusa zumunci ba ko na so a dasa matsala cikin matsala a'a yadda ake zumunci ba alwala wal bara a ciki kuma yadda ake zumunci ana fifita muradin mutane kan muradin Allah yaddan mutane kan yaddan Allah ai shirka ma saboda zumunci a bari a kauda kai ai zalunci ai tsafe tsafe saboda zumunci a bari ko ba haka ake ba ai a barwa Allah kawai ai kaza kawai kaza kawai akan liga ba ko ba haka ake cewa ba to wannan duk shirbi duk jahilci kuma tabi'a ce da ta mamaye da wanda ya sani da wanda bai sani kuma Allah ya ce kul hal lastu bil ladina ya'lamun wal ladina la ya'lam wanda yake karatu bai kamata ya zama wanda ba irin wanda baya karatu to akwai abu biyar da in ya faru ba a zumunci saboda haka zaka ga tsofaffi suna wasu ji ai zumunci mana yanzu misali kana dangantaka da wasu kai kana zumunci da su so kuma idan ka zo suna wulakanta ba sa baka abinci ba sa baka wajen kwana mai kyau saboda su suna da arziki kai baka da shi suna kuma kaskantar da kai da kai da yayanka duka man bayi ne an kanka ma ai tsaki a rufe gidashi ko wani abu irin wannan idan ka ci gaba da zuwa zumunci wata rana sai aka dauki sanda aka yi ma duka zumuncin nan yayi ko bai yi ba ya akwai natija to kenan musulunci ne ya ce a zo a yi maka duka wala turqu bi ajikum lan tahluka ina take ha idan wani mai aiki police an tura shi an ce to mutumin nan ya dame ni fa ka ce masa ya bar gidan nan sai police ya wulakanta kai ce ka bar gidan me kuma saboda ka ana abu yasa idan ka ga jahilai suka rike shi gam suka zauna danki da tsofaffi in ka bincika can za ka same shi danyen abu in ba yana da asali a musulunci ma asalinsa ba su ga makarantar shi ko ta wani bangare ba ba su kewaye shi da sani ba kawai sun karanci gefe guda kawai idan aka zo da abinci haka kamar lemo ko mangoro ko ne ba ka faranta sai aka rufe kashi 75 aka rufe shi da wani leda baki ba za ka gani ba an bar wancan za ka ce menene a ciki za ka ce ka sani duka to amma abin da ka ci shi ne irin wancan ko zai yi wancan kala daban ka sani ka tabbatar
to me yasa ana daukan abu umumi haka babu togaciya babu istisna akwai toga akwai istisna misali daga ciki mutum a aikace ya nuna maka baya son zumunci da kai to me zaka yi da shi kai baka da zuciya ne kai kai gwanda ne baka da wannan baka da zuciya idan ka zo ya wulakanta ka yayi ma duka ko an ce a kore ka ko an ce baya jira baya son ganin ka ba darurar rashin lafiya ba komai ba fili gatsau haka yake baya son ganin to me za ka yi da shi sai so babu ce maka kai zo mai zumunci da shi za mu karanta fayyace sosai cewa ana wuri kaza ana zumunci wuri kaza ba a zumunci saboda haka anan gaba war rahim wato zumunci za ta kama mutumin da bai yi zumunci irin ta shari'a shi ake magana nan da Imam Ibn Hajar ya yi dogon magana sosai game da hanyoyin zumunci ma ba ma ɗaya ba ba ma biyu ba suna da yawa amma duk baka yi su ba to shikenan fataqumani janabatay sirat sai su tsaya a gefen hanya wannan dan dama wannan kuma hagu yaminan wa shimalan dama da hagu fa yamurru awwalukum kal barq na farkon ku da zai wuce saboda yawan aikan alherin da yayi kyawa wanda biyo da yake da su samu yaddan Allah da ya samu sai ya wuce kal barq kaman walqiya kawai ya wuce duk wannan siradi kaza ba ya wuce gaba daya sai dai in ya kin ajaje can ya kalla a talabijin ko a bashi labari saboda kuna a cikin kaddan da kuna kallon mutane cikin wuta sai ka ce ai ga wani ai ba wai wani abu ne na damuwa ba ko ma haifinka ne zaka kalla ga gidadi sai ai ba mun ga musu ba ka gani ka ga wani kana cikin kaddan da kana kalla amma shi baya ganin ka qala qultu bi abi anta wa ummi ya rasulullah na fansadda kai da iyayena ayu shay'in kamar lil barqi wan irin abu ne kaman wucewan wato albarqi wal qiyah qala alam taraw ila albarqi yace shin ba za ku kalli wal qiyah ba kaifa yamru wa yarji'u fi tarfati 'ayn yadda yake yazo ya wuce ya dawo a cikin kiftawan ido ba ko ba haka yake ba a cikin kiftawan ido an gama komai وما امر الساعه الا كلمح البصر اي كطرف البصر ثم كمر الريح daga nan kuma wani zai zo kaman saurin wucewan iska kunga iska tana da karfi sosai sai in ka tashi a samaniya jirgi ne zaka san cewa ashe iska tana da karfi amma yanzu anan in ba damuna ba gidan wani ya rushe wani bai ma san an yi iska ba iska ai sai ka tashi a sama musamman kuma kusa da ruwa ko saman ruwa jiragen da suke bi saman ruwa kusa ruwa to abin yafi karfi sosai yace sun makamar da tsairi daga nan sai kaman saurin tsuntsaye kaga an ci baya kenan ko daga nan wa shaddir rijal kaman sassarfa irin tafiya ta ainihin mazaje majiya karfi kaman sojoji misali yadda suke guduwa suna tafi gudun soja daban yake da namu saboda shi an koya masa gudu ma sana'ansa ne hanya ce ta rayuwarsa kai kuma sai kaga dama to wa shaddir rijal irin sauri irin na mazaje majiya karfi tajri bihim a'maluhum ayyukansu ne za su gudu da su wanda kaga yayi sauri sosai cawawan ayyukansa sun yawa wanda kaga yayi kasa to aikin sa yayi kasa wanda yayi sama aikin sa yayi sama wa nabiyyukum qa'imun 'ala as-sirat annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana tsaye akan as-sirati kaga ka duba ikon Allah banda mu'mina ne man tsari matsallake shi saboda yana da kaifi kamar reza ko kamar takobi ga tsawo ga kaifi ga komai to mu abinda muke so mu matsallake shi to annabi kuma yana tsaye a wajen kuma jahannama kuma tana karkashin sa ga baki jahannama baka kuma wanda ya fada ciki ba za ka ga kai kanka ma ba za ka ga kanka ba za ka ga komai naka ba koda fiskanka bai kone ba ba za ka ga komai ba to annabin ko yana tsaye ya kulu yana cewa rabbi sallim kaga annabi ba cikin damuwa ba amma kuma yana damuwa da damuwan al'ummarsa ya Allah ka amintar sallim hatta ta'jiza a'malul ibad har lokacin da ayyukan bayi za su gaza
ba za su iya sallakar da su ba gashi kun zo amma ba ku da ayyukan da za a sallakar da ku irin wanda sun shagaltu da duniya irin wanda ba sa lissafi sai mutuwa ya zo musu kwatsam ahlul ghafla su je nan su faɗi nan su je nan su je nan kuma babu sharri kaman kuɗi wannan kuɗi da mun ta'allaka kan shi gobe kiyama ko ka shiga aljanna sai guzurinka ya yi ƙaranci indai ka allaka rayuwanka kan wannan abu kullum mutum ya yi tawassuli Allah ya cire masa shi a zuciyarsa ya rage maka sonsa da haɗamansa a zuciya amma in ba haka ba wanda zamani da wuya a samu shirka kuɗi mai yawa halali da wuya ko ta wani hanyar kasuwanci ne kai ko ta karantar da addini ne zamani ne masifafen zamani sosai to amma a ce ka ɗauki rayuwarka gaba ɗaya ka miƙa ta kawai ka je ka samu mutanen da kake tara musu kana mutuwa za su wada su sake su ji daɗi muna ganin mutane da yawa sun mutu yaransu kaman ba su mutu ba su ba damu ba ma ji komai ba hatta ya ji ar-rajulu fala yastati'u as-sayra illa zahfa har mutum ya zo wajen sirati amma ba zai iya tafiya ba sai dai zahfa yana jan jiki illa zahfa yana rudda ciki ko me yake cewa zahfa yana jan ciki haka ba zai iya tafiya tsaye ba saboda me saboda ayyukansa sun yi ƙasa sosai kullun yana cikin harka kullun yana cikin harka sallama ba kan lokaci ake mutum ya bar addini waje neman kuɗi kadu ba lalaci ba yaushe addini ya hana ka neman kuɗi me yasa ba za ka ware wa addini lokaci lokutan da ake addini kai lokutan da ake nema ka nema kai kafi annabawa ne me yasa sayyidina umar yana khalifa yana sana'a yana khalifa yana sana'a kuma an ce da sayyidina umar ya dauki albashi yace a shi ka zai dauki ri abu kamar haka na farko zai dauki riga da zai na lokacin sanyi daga kayan gwamnati da riga lokacin zafi da kuma ainihin guzurin da zai yi haji da shi saboda sayyidina umar duk shekarun da yana khalifa yana zuwa haji saboda haka shi ya abinda zai dauka ke a yace amma albaqi yace abinda ya rage fa ana wato kafardin minal muslimin ni ma kaman ɗaya daga cikin musulmai ba zan fifita kaina da komai ba suna zaune a cikinta kuma suna hattara da ita ba su sake mata ba suna zaune a cikinta ta maku dube ta makale wa zakatun ba yanzu mutane ba su damu da cin halal ba kawai a haɗa ci kawai haɗa ma kawai kowa yana so ya samu mai yawa kuma da wuri ba tare da hankali menene ba wato ainihin muzahama cunkoso a duniya da kuma gasa a duniya shine yanzu babban siffa da wannan karni ya kusa shine zaka addini a cikinmu ya zama maraya addini ya zama maraya a tara kuɗi ba za a iya taimaka masa ba za a iya yaɗa shi da kuɗi ba kuma a kyale addini ba za a iya kyale shi a bar addini kada yi sallah ba bare a yi shi daidai ba za a yi ba sai ka ga musibu sun da baibaye da wanda suke da hannu da wanda ba su da duk ba za a iya ishe mu ga ainihin nau'o'in cututtuka da suke addaba mu ga rashin zaman lafiya ga haƙƙinka in ya shiga hannun wani baya fita duk waɗannan masifu saboda baya-baya da aka yi da addini da kuma son wato ainihin duniya da fifita ta ذلك بانه مستحب الحياه الدنيا على الاخره منين ليفن كفري da yake zuwa saboda sun fifita duniya kan lahir da mu da su a wannan zamanin da yake san da yake waye ne baya son wani abu ba saboda ka fala yastati'u as-sayra illa zahfa qala wa fi hafatay as-sirat a gefe sirat gefe akwai kaladib mu'allaqa akwai kuraye karafe masu tsawo masu karfi masu kaifi masu yawa a karkace suke ka san karfe idan ya shige jikinka a karkace ya fi illa sabanin karfen da ya shiga haka wukan da take haka mu'awwaka in ta shige ka akwai illa su sabanin wukan da take miƙaƙiya to anan kalalib su haka suke a karkace suke kaman guga da ake kura da ake amfani da shi wajen cire guga in ya fada rijiya
amma wayannan suna da tsayi suna da kuma kamar yadda mun karanta bayani a baya mu'allaqa a rataye suke a gefen hanya in ka zo faduwa ba wai zaka fadi wuta kai tsaye ba na su za su karbe ka tukun su za su karbi mutum mutum zai fadi za su fara bashi amsa kafin ya kai can waɗannan kalalib ma'muratun bi akhdhi man umirat bi an ba su izini a hannunsu da damkan duk wanda aka umarce su su damke shi duk wanda ya cancanta kada zuwa kawai za su gano ka ba sai an yi bincike ba ai an gaba bincike mutum yana zuwa kawai za su karbe shi kawai sai daga kayanmu na zai su karbe shi sai ka ji ihu kawai da bala'i kawai kuma za a yi wa mutum jiki da tsawo saboda a ji daɗin azabtar da shi ɓarnan da kai da raina Allah da kai wulaƙancin da kai duk za a tattara maka a jiki lokaci guda sai a ce ta kuwa ka ci kayanka ma'muratun bi akhdhi man umirat bihi fa makhdushun najin wani zai yakushe ko ina jikinsa zai yakushe jikinsa zai farfashe ko ina amma a ƙarshe zai tsira kamar ka Sudan wani soja da aka saba su suka yan adawa suka same shi sai da suka kira wuka kai masa zane ko ina tun jikin shi zane cikinsa da nan da ko ina aka yi masa zane jini yana ihu sai suka tafi suka bar shi ko ina sun yakushe shi ko da ma suna jiran shi ita ma gwamnati ma tana kashe sojoji a yi gwamnati sojojin da suka shiga cikin gidan soja tare da shi wannan gidan soja akwai wanda suna so su fita yi sai da aka kama su fau-fau aka harbe su kamar yadda Debi ya yi musu ana jin daɗi suna manyan motoci suna shan fanka da sun ji ɗayan tawaye za su zo sai kawai sun nemi za su gudu sai kira su tattara su ya sa su gidan gwamnati ya kulle yake ta wanda ya sai ya fita to wannan kuma sun shiga wasu ƙananan sojoji ba za su fita wasu hafsan sojoji za su fita kawai aka harbe su an kashe su da yawa wasu kuma sun gudu sun haɗu da ainihin ƴan tawaye can sun haɗu da su kuma wancan ƴan tawayen sun yi sun shiga har inda shugaban ƙasa yake sun kashe masu gadinsa mutum 30 dab da za su damke shi sai zaki ya yi zafi sai ya fita to shekaran jiya shi shugabansu yana ce masa ko da wuri ko yaushe ko da sauri ko ba da sauri sai mun kama ka da rai kuma shi wannan ya saba kama duk wani wanda ya yi gwamnatin Al-Bashir ta waye duk inda ya boye zai kama ka da rai zai kashe mukarraban kai kama ka da rai ya kai shi yasa an ba shi general nan su ne masu raƙuman nan da ba sa jin tsoro su tsoro ba su ma san shi ba a mutu ko da mutu ko mutuwa ko biyan bukata kuma tun da aka fara bai ƙarya ba sabanin gwamnati tun da aka fara bai ƙarya sau ɗaya tak ba in ya ce kaza to haka yake saboda bai yi boko ba balle ya zama matsoraci mai dabaru mai yawa kuma bai yi karatun addini ba sosai wato wannan arabul badiya wanda suna shan naman raƙumi su ƙarya ba ƙaramin aibi bane kamar ƙabilar mandingo mandingo idan kai ƙarya ɗaya sai dai ka bar gari sai da saboda kunya ka bar gari ko yawwa to haka mun samu yake to la ya ta'al saboda ka fa makhdushun najin najin shine zai tsira daga baya zai kubuta za a dantana masa azaba 100% daga nan sai a tare shi wa makdusun fi nar wani kuma zai zama makdus al makdus shine wanda zai wahala a hanya a sama saman gada kuma karshe sai fada a cikin wuta hidden makdus zai wahala sosai a bashi wahala jefa shi wuta wannan kuma bashi wahala sai ratar da shi saboda tsakanin su akwai dan bambancin imani da aikin kirki kadan yace wallazi nafsu abi hurairata bi yadihi wanda rayuwar abu huraira take hannunsa inna qa'ra jahannam lalle karkashin jahannam zurfin jahannam karkashin ta kafin ka kai can karshe ka kai matani inda zaka sa kafanka shine alqa'r jambi sai ce qu'ur qu'ur lalle karkashin jahannam la 70 kharifa damuna 70 ma'ana shekara 70 idan daga sama mutum ya fado jahannama yana so ya kai karshe to sai ya kai shekara 70 cur damuna 70 ayi damuna a wasi a sake yin damuna a wasi har damuna 70
to yanzu zaka kai karshen jahannam. To idan an saki mutum sai kun yi shekara 70 aljanna kafin ya kai karshe. Saboda haka me zai kai ka wajen? Kuma menene maganin rashin zuwa wajen? Menene maganin? Ha? Yawwa. To idan ba yi magani ba fa kowa yana iya zuwa. Sai ka yi magani. Sai ka yi magani sai ka ji tsoron Allah sosai. In ba haka ba abin ba mai sauki ba ne. Allah ya kare mu. To za mu tsaya nan insha Allah in Allah ya kai mu gobe. Za mu tashi daga babu fi qawlin nabiy sallallahu alaihi wasallam ana awwalun nas yashfa'a fi aljannati wa ana aktharu al-anbiya'i tab'a. Za mu ji abin da wannan babu ya kunsa da abin da ya biyo ba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.